Jama'a assalamu alaikum. Wato akwai nau'in matan da wallahi in kana tare da su ba za ka taba samun wani baraka a cikin gidanka ba. Matan aure wannan magana da ku nake, din da aka ce namiji da mace akwai wani spiritual connection wanda yake tsakanin su, wani spiritual bond wanda yake tsakanin su. Da zaran an ce kana da mata wanda ba ta baka kwanciyar hankali ko kuma kai baka bata kwanciyar hankali, baka taba samun albarka a cikin sana'anka ba, a cikin harkoki na alkhairi da kake nema ba. Babu kwanciyar hankali na farko, psychologically, mentally baka taba samun kwanciyar hankali ba. Na biyu, financial aspects ɗinka ba zai taba samun albarka ba saboda me bacin da yake faruwa. Akwai wasu matan da yana kasan shedanu ne a cikin kansu, shedanu aka halice su da cewa duk sanda suka yi targetin cewa kana da target na abin kirki ko da baka gaya musu ba, wallahi suna sensin din shi. Lokacin fir'aunan da ke jikin su, ifritan da ke cikin jikin su, mugayen bakakin aljanu da ke cikin jikin su za su fara neman ka da sheri, neman ka da jaraba, neman ka da tashin hankali. Idan mace ba ta cikin farin ciki da kai, wallahi abubuwan ka ba sa tafiya daidai. Akwai wani babban bond wanda wallahi sai mata kadai za ta iya namiji, daga iyayenka sai matarka na fushi da kai. Idan matarka tana fushi da kai, wallahi ba za ka taba samun abin kirki a cikin rayuwanka ba. In ana yawan samun musiba, ana yawan fada, ana yawan tashi hankali a guri, ba a taba samun alkhairi. That's one thing about mata ku dinga sanin me kuke faɗa mazan ku dinga sanin ko da a ciran ku ya faɗi, ku dinga sanin wani irin mugun alkaba'i kuke ma mazan ku, saboda wannan abu yana affecting. Idan mijinki mugun alkaba'i, kika mishi mugun alkaba'i, ya fara affecting din shi financially, health din shi, wani abu ya faru da shi, ke sai fi kowa facing consequences din. Yaran ki sai sun fi kowa facing consequences din. Yanda zaki faɗa magana akan yaran ki ya tasiri, haka in kika faɗa akan mijinki zai yi tasiri. Mata, learn how to talk a lokacin da kuka samu matsala da mazazanku. Learn how to wannan tsinuwan, wannan zagin, wannan mugun alkaba'in wallahi yana tasirantuwa akan mazajenku. Ba komai bane ba zaki ta surutu, kina tsine, kina la'anta, kina mugun baki. Yana tasiri, yana faruwa, yana affecting din mazan nan. Yasa namiji ku ya ta misbehaving, ya ta abubuwa, financial abubuwa su toshe, ya rasa me ya toshe shi, a dinga cewa asiri aka ba asiri bane ba, abokan kasuwanci bane ba. Ke ce matsalar shi. Mata, please learn how to talk, learn how to control